Soyin bari a kan ni. Bari yana ban 10 in cika in sai garin kwaki. Bai ban ko 5. Ko ci a gaban su ma inda sai na iya gaya mai wallahi. Buhari? Kai to zan ji tsoron shi ne. Shugaban ƙasa fa? Shugaban ƙasa. Me zai iya? Me zai iya? Da a gama ta abin da zai min bai wuce sa a kashe na ba. To, shi Buharin. Mana, zan ji tsoron shi ne. Ba za ka mai addu'a ba? Su mana ya ƙara kuɗi mana. Ba za ka iya mai addu'a ba? An mai addu'a a kan ni. A kan musulmi ne? Shi dai musulunta dai Allah ya yafe mu. To da ka ɗau Buhari kafiri ne? Musulmi ne fa? Don musulmi ne siyasa ta zo ana ɗan ruruta mutane, siyasa tana wucewa ta fara wahalar da mutane mana. Gashi yana so ya hana 'yan express ya sa a hana su mana. To ai ana zuwa ana kashe mutane ne akan mashin din, shi yasa ake so a hana. To wani akan mashin din ba na shi bane. To nawaye? Na mai gidansu ne. To yanzu baka ga ta dalilin Buhari ba an samu sauki abinci na arha. An samu sauki abinci na ala. No yanzu na wannan kashin doyan da a da. Sai ka ga bara in na kasa shi haka in je in ce naira 50. Ba da naira 50. Amma yanzu no ne 600. To kai kana ga kai ma ba za ka taimaka ta ɓarayin ka ba ka yi sauki inda ka ce Buhari kaza. Ya za a yi mu mi kuɗin mota mu je mu ma don mu samu fana abincin ne fa. To yanzu wace addu'a za ka iya wa shugaba Buhari? Don mai addu'a a kan ni. Diya wahalar da rayuwata. A haka kana shan wahala ne? Kaga yadda kai dumur juyen ka fa. Juya na kalla fa kalle canu na. Sumi ke uwa ƙargaji uwa dogon rogo fa. Yauwa babu mata ce halittar ka a haka take ba Buhari bane. Amma in ka ci mai maiko za ka yi dumur. Yanzu a zamanin nan mutum ba zai jira sai mai daɗi. Yanzu ina so ka yi ma Buhari magana ta ƙarshe, wace shawara za ka ba shi? Barin ba shawara ya taimaka mawa talaka. Akwai wanda za su kwana ma ba su ci abinci ma da iyalan, sai dai su zo masallaci a dan taimaka dan mai biyan mai goma. To kai yanzu ka san gidan da ba su ci ba ni in sayan musu doya ka kai musu? Akwai. Ina ne? Sai dai na manta dai garin ne amma kaga kama Buhari.